ماسك اللو قاشي رمضان قرب رمضان بقى هنلقى راي ولا ربا بقى يجمس ويا الله يبعد الساعة قاشي نان أو تنبو جيا دقى بقرم كدو ماسك اللو بقى هنلقى بقى يجمس ويا أو تنبو جيا دقى بقرم Rafali aiki yare je gareka Gashinam Gambo multi wutu Wutu multi daya garbonya iya katawe Gashinam Rumanda katawe Shahudu Ramadan garbo Ramadan Shahudu ga Watan shida Kameno kaya mkwe shahudu Watan shida Shekra bidu Ya ashe shida Aje baba to nende Sakane Ramadan garbo Ramadan Da autam kudia Nane sada Yawla raba shahudu ga watan shida Shekra bidu ya ashe rinda Aje baba to nende Awane jende Mbashan aliti Ege bilu mwa sana wada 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 Kechenan sabangar njar kanu Awam kudia Chuma Ramadan, garba Ramadan. Wanda za'ai autan kujia. Abiru mayya Ramadan. Da misali karfe 4 Ramadan. Sanarwa autan kujia da kamanda na arewa. Shine me yaya sanar da jama'a. Ramadan, garba Ramadan. Daga bangaran arewa. Ramadan. Ramadan. Ramadan garba Ramadan. Daga bangaran arewa. Ramadan. Ramadan garba Ramadan Ramadan garba Ramadan Ramadan garba Ramadan autam kujia Ramadan garba Ramadan autam kujia Ramadan Ramadan autam kujia wala autam kujia na kuna wajin wace ya su ta kafa shi Dan Ramadan zai buga dan bada wani yaro na sanaye daga bangaren kudu da garba Ramadan garba Ramadan sai daga bangaren are Ramadan garba Ramadan garba Ramadan duda dute Ramadan Ramadan garba Ramadan duda dute mun sa halin su mun san su da yawa Ramadan garba Ramadan kasan sunni cikin larura Allahu mama kai jama'a la ilaha illallah alquran zai barna wallahi zai barna wallahi kasan zai barna dutse dutse Ramadan dutse dutse Ramadan dutse dutse Ramadan ke sauraris wallahi sauraris ya fitoje Ramadan, what you on? Baba Arziki, ya kata nauta. Wallahi ya kata nauta Ramadan. Wallahi ya kata nauta Ramadan. Duta dute, Ramadan ya bige, duta dute. Ya je ya dapa. Awana ya kani kishinda Ramadan. Thomas kallonmu ga wani dambanin nan ga garkon ya sana ta kuma sai daga hannun sa daga bangaren gurbada ga shi ne ni aiki ya rage gare ka abusa garkon ya hantara ta bahagwan dan aliyu filmi na farko garkon ya hantara ta bahagwan dan aliyu garkuwa bahagwan dan aliyu garkon ya hantara ta garkuwa ya hantara ta garba ya tarata na gona ali Allah kuma mai roke kallo garba ya hakuri ma'aikata ne wannan dauka suke duniya za su ce wa garkon ya tarata kuma ba su dauko ku dinga dan rage tsawo dan ali saboda kuna kare wa ɗan kallo garkon ya tarata ba hagon dan ali garba garkon ya tarata a wannan rana ka daura hannunka
Yeah.